أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin kishiya. Ma'ana kishiya ba dole sai irin wadda mata suke ganin abokiyar zama ba ko kuma a kishiya kawai ko kana kasuwanci wani ya zo ya yi kishiya da kai ya yi shago irin naka da komai ko ya zo yana sai da abin da kake sai da kishiya dai a takaice. Da abin da Shafir Gani Annabi da shi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na farko shafi na 224 babu gari babu da yake magana akan harfu gari yake cewa kishiya a cikin mafarki idan wanda kaga yayi ma kishiyanci a cikin mafarki idan matacce ne ya ma wannan to lallai hakika wani abu ne kandame mai na alkhairi zaka samu saboda can ba a ƙarya in kaga yana sai da wani abu ko yana cin wani abu ko to kai ne zaka samu idan kuma ya zamanto idan ya zamanto shi maran wato wanda ya yi mafarkin ya zamanto wanda ya mai wannan kishiyar yana da rai to me yiwa kila akwai wani abu da zo na tanakuri tsakaninsu ko wani abu marar daɗi tsakanin ku so Allah shi ke da sani saboda ɗan adam a ƙa'ida baya son kishiya. Soyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai